Kakka kuskura ka bata min suna abun yan jarida. Amma ka bata min suna zan dauki babban mataki a kanka. Na dauka Muktar mutumin kirki ne kamar yadda ka ce. Amma me yasa baka son duniya ta san alakar ka da shi? Babu haɗi na kamai da Muktar. Ana sanin mutumin kirki ne. Da haka ba na son ka kuskura ka danganta ni ka ga 'yan jarida menene tsakanina da Muktar. Wannan wayar fa za ta kai 500,000. Wannan ai sai tafi ma. Amma yanzu Auwalu ne ya cire kuɗi ya sai wannan wayar? Gaskiya ba shi da imani. Wai ka san idan za mu yi aiki a biya mu kafin mu tara kuɗin za mu sayi wannan wayar? Ka san shekara nawa za mu yi? Shekara nawa za mu yi? Kai a tunanin ka shekara nawa za mu yi? Ni gani yake ba za mu fi shekara 2 ba, ko? To sai mun shekara 2 da rabi kafin nan mu iya sayan wannan wayar da salarin mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai a fagen kasuwanci ba a tausayin talaka. Matse shi ake yi kamar yadda ake matse gyaɗa domin a samu gwaggwaɓar riba. Kaga wannan kukan da talakawa suke yi akan tsadar kayan abinci, wannan alama ce ta cewa kasuwancinmu yana tafiya yadda ya kamata.